ce wannan. Ka saki Nastura, ka sake shi, saboda ya gaya muku ya ce da ku 'yan arewa suna cikin wahala, ya kamata a gyara al'amarin arewa. Shi ne za ka sa a kama shi? Wannan ba demokradiyya ba ne, baka ma san me demokradiyya ba. Me Jonathan ya maka da kasa aka fito aka yi masa zanga-zanga? Me Jonathan ya maka? Problem ɗin arewa kuma dole a gaya maka arewa tana cikin problem. Mu ka saka muka gaya mutane za ka iya, kuma yanzu mun ce ba za ka iya ba. What democratic dividend do you have on the ground, Buhari? Baka da any. Baka da shi. You don't have any democratic dividend a ƙasa, wallahi baka da shi. Baka wanda wani abu a ƙasa wanda za ka ce gashi na demokradiyya ka yi wa mutane. What democratic dividend do you have on the ground da za ka riƙa zarewa mutane ido su ji tsoronka? Ba ma tsoronka. Ba ka yi ba, ba za ka iya ba, ka kauce wanda za su iya su yi. Ka ba wasu Atikun, ka ba su waje su zo su yi tun da za su iya. Su Rochas Okorocha, mu a haɗa da Inyamuran da Yarabawan da Hausawan, a zo a haɗu wanda za a iya a yi, amma ba za a yi ka ba, ba a yin ka, Buhari. Ba ma yin ka. Free Nastura.